A wannan bidiyon na yau zan nuna muku hanya mafi sauƙi da za ku rinƙa yin wannan bidiyon da za ku rinƙa gani, wanda za ku ga ana sa ma ƙwaro ko wata halitta 'yar ƙaramar kyamara ta shiga wani rami kuma wai a dinga ganin abubuwan da ke cikin rami. Wannan bidiyon yana yawan jan hankalin jama'a kuma yana zuwa viral yanda ya kamata. So sai na ce yau bari in nuna muku hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da Seedance domin ku ƙirƙiri irin wannan bidiyon ba tare da kun sha wahala ba. Da farko dai ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda na gaya muku, bari in dawo baya, ChatGPT zan shigo kai tsaye. Bayan na shigo ChatGPT kamar yadda kuke gani haka, abin da zan yi kawai kai tsaye shine sai in tai wannan layukan da ke nan ƙwaya biyu na ChatGPT gashi kun gani. Bayan na shigo sai in taɓa wannan gurin app ɗin kamar yadda kuke gani. Bayan na taɓa shi haka zai buɗe min kamar haka. Da zaran ya buɗe min kamar haka zan je gurin GPTs ɗin nan. Na taɓa ma yin bidiyo kan yadda ake, amma dai za mu yi tunda wannan dai wani viral bidiyo za mu koya muku, shine muka ce to bari mu shigo mu nuna muku. Gashi kai tsaye na shigo gurin. So bayan na shigo nan gurin GPTs ɗin, abinda zan yi kawai a nan gurin shine zan yi searching a nan gurin. Kun ga nan gurin saman nan zan yi searching. Zan searching micro kamar yadda kuke gani. Kun gani? Ga ina searching, da na yi searching za ku gama abin zai fito kai tsaye kamar yadda kuke gani. Micro camera kamar yadda kuke gani gashi nan a sama, ko ka ƙara da sawa kamar yadda kuke gani. Gashi nan kamar yadda kuke gani, zan rubuta. So nake rubuta gaba ɗaya, amma ko ban rubuta ba dai kamar dai ku sani, ga su nan dai da na fara rubuta kun ga dai guda biyu aka ban, ga wannan ga wannan. So abin da za mu yi la'akari da shi anan da muka yi searching, kun ga wannan ya fi 25k garai plus. Zan ce comment ko ma dai kuma mai daidai ya dai fi dai wanda mai wanke yake. Saboda haka sai mu shiga wannan na saman. Bayan mun shige shi zai buɗe mana kamar haka. Da zaran ya buɗe mana kamar haka, abin da za mu yi kawai za mu danna wannan start ɗin kamar yadda kuke gani gashi na danna shi. So bayan na danna shi, me aka ce min a nan gurin za ku ga? Sai aka ce min menene? Create ultra realistic wild documentary prompt for tiny animal wearing micro camera with instant image and video and menene angle variation. So abin da za a yi kenan a gurin. To amma nan kana iya cewa kai hi dan kawai ka san me ma za a tambaye ka kamar yadda kuke gani. Yawa ina cewa hi, kun ga an bani an ce in zaɓi irin dabba da nake son zan yi amfani da ita a ciki kamar yadda kuke gani. Shi dama nan da ka shigo ya san fa abin da ka zo yi shi za ka yi, ba wai kama ake ba nan ko wani abu. To sai aka ce me choose your animals, choose a tiny animal. Ga su nan an baka list of animals da kake so ka yi amfani da su kamar yadda kuke gani. Kuna gani guda 15. Ya aka ce reply with number of the animal you want. Kun ga akwai ga tururuwa nan gurin, ga termite, ant, termite, ga su nan dai ɗan ƙaramin ɓera ne, waye. Sai wanda ya ma shi za ka zaɓa. Kar ku ɓata lokaci, ku zaɓi wanda kuke so ku yi amfani da shi. To saboda haka bari in ɗauki wannan na biyun, zan ɗauka termite. Me termite ma? Gara kenan ko? Kuma dai ba ita bace, ita ce to gashi nan na yi selecting wannan na biyun kamar yadda kuke gani. Ga nan ƙiri za a bani prompt ɗin da zan amfani da shi. So abin da aka bani kun gani, surface status, menene surface setup image termite research preparation, shine na farko ɗin da aka bani, wanda image ne aka fara baka ka fara generating. Sannan kuma sai aka ce maka me, ga na bidiyo nan kun gani mounted menene POV entry termite ɗin ta shiga cikin abin nan. Ga su nan an baka, ga kuma na biyu nan tana tafiya a ciki da sauransu. Ga kuma na uku nan. To kun ga an jera masu ɗaya bayan ɗaya. Nan duk videos ɗin ne abin da za su faru kamar yadda kuke gani. To amma in na ga dama nan gurin sai in iya cewa kawai a maida min shi kawai 15 second video prompt. Bari mu turn it to 15 second video prompt. Gashi na tura, kun gani? To kun ga za a bani kawai video prompt guda ɗaya na abin da zai faru kawai. Saboda zan je yin amfani da AI ɗin da yake generating video na sakan 15 kamar su Seedance, kamar su Video da sauransu. Duk inda dai zaka sami AI da zai baka sakan 15 kai tsaye, to zaka yi amfani da shi. So yanzu gashi nan zan ɗauke nawa prompt ɗin na kwafe shi, zan wuce kuma zuwa tunda na kwafo prompt ɗina wanda zan yi video na sakan 15, abin da zan yi sai in shigo Video. Saboda kun san video dai su sakan 15 ake yi a lokaci guda. So kamar yadda kuke gani gashi na shigo Video ɗina. Sannan kuma duk rana kun san suna ba da credit
30 wanda za ka iya yin bidiyon ka nan take ba tare da ya daɗe ba. Sauran kuma kana iya ci gaba da amfani da shi ka jira awa ɗaya awa biyu ya zama ready kai amfani da bidiyon ka. Kamar yadda kuke gani yanzu ga zan claiming wannan credit ɗin da za a bani na yau. Gashi ina claiming ɗin shi kun ga ya sauka a nan gurin. So saboda haka da ya sauka a nan gurin abinda zan kawai yanzu sai in zo gurin wannan ɗigon da kuke gani gashi na tsakiya. Wanda bidiyo mun yi bidiyo yadda ake amfani da shi ma in baka sani ba za mu ajiye maka link ɗin bidiyon a comment section ka ga yadda ake da application ne na wani ake amfani da shi. Suna ba mu dama amfani da sakan 15. So saboda haka ga yana shigo nan gurin. Bayan na shigo nan gurin kun ga na taɓa shi. Ku tabbata yana kan generate ɗin nan. Idan yana kan generate saboda shine za ka yi amfani da bidiyo kenan kamar yadda ya kamata. Sannan nan gurin setting ne in za ka yi amfani da credit za ka kunna nan gurin. Sannan nan sai ka ja shi sakan 15 ɗin. Sai ka zaɓi aspect ratio ɗin da kake so nan gurin. Kamar yadda kuke gani zan selectin wannan wanda shi zan yi amfani da shi. Gashi kuna gani. Kuma ku tabbata yana kan bidiyo a nan gurin. Yauwa idan yana kan bidiyo shine za ka yi bidiyo. Gashi nan kuma za mu yi amfani da 2. wannan model ɗin 2.7 model ɗin nan. Saboda shine latest yanzu. Gashi nan akan shi zan tabbata yana nan. Sannan zan kuma selectin aspect ratio na wannan zan yi amfani da shi. Kaga dama ka yi amfani da TikTok in kana so na YouTube gashi nan na kwance. To mu za mu yi amfani da wannan a misali za a yi da shi ka tabbata ka ja yana sakan 15 ka bar shi a wannan a kunne saboda in kana da credit in baka da credit ma za ka ga ma ya kulla kan shi. Shikenan kawai abin da kake bukata a nan gurin. Sai nan gurin kuma idan kana son ya kasance akwai multi shot ya kasance in ka cire wannan kaga ba zai rinka canza location ba. Idan kuma ka kunna shi to multi shot zai rinka canza daga wannan bidiyon zai iya faɗawa jikin wannan bidiyon. So bidiyon da za ka yi amfani da shi in ka tabbata ba ka son ya rinka canje-canje ka ga dama ka cire shi ya kasance straight zai tafi kada sai sun shiga cikin ramin kuma su rinka kakkaucewa. To amfanin ka cire shi kenan. Saboda haka sai ka zo nan gurin sai ka paste wannan prompt ɗin naka. Gashi na sa shi kai tsaye wanda na kwafo daga ChatGPT. So saboda haka yanzu abin da ya rage kawai sai ka danna wannan wurin da wannan sakan 30 ya zo. Inda ba credit 0 zai zo kuma ka danna zai yi jira dai kawai za ka yi sosai wannan ko kaga minti 5 kawai za mu jira. Gashi nan na tura shi. Kuna gani na tura shi tax ina an ce submitted. Sai in dawo nan baya. Zan ga inda ya fara kun gan shi nan. Kun ga ya ce mana minti 5 za mu jira da 'yan sakannai. Da zaran ya gama za mu ga sakamakon da zai bamu. So shine kawai ba tare ɓata lokaci ba. Mu saurara mu gani sai ya gama zan ci gaba. To yanzu kuna ganin gashi ya gama mana bidiyon mu. Za kuma mu kunna shi mu ga sakamakon da ya bamu. Kamar yadda kuke gani. Kun gani? To wannan fa kenan a wannan bidiyo kenan. Idan kuma bai maka ba wannan kana iya kai amfani da wani AI ɗin. Yanzu misali bari mu gani yanzu bari mu yi amfani da wani AI ɗin kuma mu ga sakamakon da zai bamu. Shi ma kuma za mu tafi da wannan prompt ɗin ne da muka kwafo. Kamar yadda kuke gani zan tai da shi exactly. Wannan ya yi min amma kuma yadda nake buƙatar shi bai fita yadda nake so ba. Amma gashi at least ya fita. To abinda za mu yanzu nan gurin inda kun san video generators ɗin kala-kala ne. To za mu yi amfani da inda za a ba mu dama amfani da sakan 15. Misali za mu yi amfani da arena.ai. Gashi kuna gani. Za mu shiga arena.ai. Idan muka shiga arena.ai su ma anan cike kana iya cin karo da Seedance 2.0 kuma sakan 15. Kamar yadda kuke gani gashi bayan na shigo arena.ai zan danna ɓangaren bidiyo. Bayan na danna ɓangaren bidiyo za a bani dama in sa prompt ina a nan gurin. Gashi na sa prompt ina kamar yadda kuke gani. Saboda haka sai in tura shi. Shi ma kuma sai in ga sakamakon da za su bani. Gashi na tura shi. Yanzu za ku ga sun fara reading. Kun gani za a yi min bidiyo na farko za a min bidiyo na biyu. To za mu ga sakamakon da za su bamu a nan ma. Yauwa to kamar yadda kuke gani gashi sun gama min generating videos ina zan ga kuma sakamakon da zai bani ga ɗaya. Saboda haka za mu kunna mu ga kowanne wanne ya cancanta wanne ya fi kyau. Ga wannan dai. Kun gani? Wannan kenan. So kun gani sai kuma mu zo wannan kun lura duka sakan nawa ya ƙare. Bari mu gani. Kamar sakan 10 ya mana. Saboda haka bari mu ga ɗayan shi kuma gashi nan.
To sai mu ga wanne ya fi mana kyau a ciki, sai mu duba mu gani. Kamar misali da ka danna misali ka ce B ya fi maka kyau, to za a gaya ma AI ɗin da ka yi amfani da su. Kun ga wannan da Sora 2 aka ba mu dama muka yi amfani. Kun gani? Shi kuma wannan fa, kun gani wannan da LTX2 shi ma aka ba mu. To za ku ga video generators ake baka manya wanda ake yayi su ma. Wataran kana iya cin karo da Cdens dan na taɓa cin karo da shi. So haka ake amfani da irin wannan abun. In kuma za ka image video dai kamar yadda nuna muku hanya haka za ku je ku yi amfani da shi. Yanzu dai wannan dai example ne na baku, kuma kun ga sakamakon da ya nuna mana. Daga nan gurin ba abin da ba za ka iya yi ba. Sai mun haɗe da ku a bidiyo na gaba don samun waɗansu dabaru na AI kamar haka.